Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib kashi na 11. Katsina kofar ƙaura. Shagon ɗinki ne wanda ke cike da matasa. Wasu na kan keke suna ɗinki, wasu kuma 'yan tayin hira ne. Wani matashin saurayi wanda ke zaune kan kujera da keken ɗinki a gaban shi, amma ba ɗinkin yake ba. Waya ce a hannun shi yana danne-danne. Kai Musti, wannan ba kanwarka Hidaya bace? Naga an yi posting a Facebook ana cikiyarta. Ya karasa maganar yana nuno masa wayar hannun shi, wanda aka kira da suna Musti ne. Ya dakata da dinkin da yake, ya mika hannu ya karbi wayar abokin nashi. Yana kallon screen din, baki ya bude tare da zaro ido yana ƙara bin hoton da kallo. Gabansa na faduwa lokaci ɗaya cikin rawar baki yace, ita ce wallahi, ita ce Ismail. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai saurari cewar kowa ba, ya tashi ya fice da sauri ba tare da ya bawa Ismail din wayarsa ba. Duk aka bi shi da kallo. Mashin ɗinsa roba ya hau ya bashi wuta kafin ya fige shi da uban gudu ya bar kofar shagon. Ya kai zai shiga sauran gidan kenan suka yi kicibis da baba, shi kuma zai fita. Ganin shi duk a ruɗe yasa baba ya shiga tambayarsa lafiya kuwa. Me ya faru? Baba mu koma ciki. Wani abu Ismail ke nuna min yanzu a waya. Baba bai musa ba. Ya juya suka koma cikin gidan tare, hankalinsa duk a tashi da tunanin abin da ya faru. Umma tana zaune kan tabarma da wake a tare tana gyara sa. Su ma kan tabarma suka nemi guri suka zauna. Lafiya dai malam na ganku haka kamar ba cikin nutsuwar ku ba. Umma ta tambaya ganin yanayin su kamar akwai wani abu da yake faruwa. To ni ma dai zan fita, muka haɗu da shi zai shigo. Muna jin ka Mustapha. Me ya daga maka hankali haka? Zama Mustapha ya gyara yana faɗa. Yanzu Ismail ya nuna min wani hoto. Wai ta bata ana cikiyarta a Kano. Yayi maganar yana miƙa wa baba wayar. Shi kansa baba sai da ya zaro ido ganin Hidaya goro-goro. Wai ta bata. Kalmar inna lillahi kawai yake ambata cikin tsananin tashin hankali. Hidaya ta bata. Amma me yasa Ramla bata kira ta sanar da mu? Ramla bata kira ta sanar da su halin da ake ciki ba. Batan dan mutun su kutum. Umma ya miƙa ma wayar ta karba ta duba hoton da yake ita mace ce. Akwai raunin zuciya har ta fara hawaye. Ganin Hidayanta a matsayin wadda ta bata. Dama raban ayi haka ne yasa ta bar gaban su ta bar Ramla Kano. Wayar baba ya karba daga hannun Umma da ta tsura wa hoton Hidaya ido. Tana hawaye ya miƙa wa Mustapha wayar yana faɗin, kira min yar uwarka Ramlatu. In ji dalilin da yasa ta boye mana irin wannan muhimmiyar maganar saboda shashanci. Wayar sa ya zaro daga aljihun gaban rigarsa, ya sa password ya bude, ya shiga jerin nambobi, yana neman namban Aunty Ramla. Bata dade tana fara ringin ba, akai bikin. Sai sa ta a handsfree, ya rike ta a hannun shi yana amsa sallamar Aunty Ramla. Ramla baba ne za ku yi magana da shi gashi a kusa da ni. Yawwa, dama Mustapha. Dama ina niyyar kiransu. Jin haka yasa gaban sa ya ƙara faduwa. Cikin bacin rai baba ya fara magana da faɗin, haba Ramlatu, ya ina ganin ki kamar mai wayo, ashe ba haka bane. In banda sakarci ta ya zaki boye mana irin wannan maganar? Gaba ɗaya sai Aunty Ramla ta kasa gane inda maganganun baba suka dosa, musamman ma da ta ji yana ƙara faɗin. Duk duniya su ya kamata a ce ta fara sanarwa wannan labarin ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ita ma Umma ta sa baki suka yi ta yi. Sosai hankalin Aunty Ramla ya tashi da ta ji Umma na kuka take maganar. Cikin sanyin murya ta ce, baba, Umma, har yanzu fa ban gane akan abin da kuke magana ba. Dan Allah ku sanar da ni laifin me nayi. Haba Ramlatu, a ce Hidaya ta bata har kwanaki 2 amma baki sanar da mu ba. Yarinyar nan fa amana ce a wajen mu. Idan baki faɗa mana ba, wa zaki faɗawa? Sai fa yanzu da Mustapha ya gano hotonta a wayar Ismail abokin shi. Ana cikiyarta, sannan ya zo hankali tashi yake nuna mana. Aunty Ramla bata san lokacin da ta yi murmushi ba. Idan ta fahimta daidai, su ma sun ga yarinyar nan irin Hidaya suke zaton Hidaya ce. Dariya ta danyi wanda ta sa mamaki ya ƙara kama su. Kafin wani yayi magana ta ce, ku kwantar da hankalinku baba, wannan yarinyar ba Hidaya bace. Yarinyar ku lafiyar ta kalau. Mu ma mun ga hoton yarinyar, haka muka sha mamaki wallahi. Yanzu ma abban Nu'aim ya dawo da ita daga makaranta. Su ma shugabannin makarantar sun yi zaton ita ce, da kyar dai suka yadda shine duk ta tsorata, ta kasa zaman school din, ta biyo shi suka dawo gida. Hukumullah la ajab, haka kawai baba ya faɗa, yana faman jijjiga kai.
Umma da Mustapha ma sakato suka yi suna sauraron Ramla cike da dimbin al'ajabin abin da take faɗa, yayin da Umma kuma ta ɗauki tunaninta cak ta mai da shi wani waje daban, tana ayyana abubuwa da dama a kasar ranta. Yar dariya Anti Ramla ta kara yi ta ce, baba bari ku tabbatar ma da abin da nake faɗa, bari in kirawo ta ku gaisa. Murya ta sa ta kira sunan Hidaya da karfi, wanda suke kicin ita da Zainab suna shirin ɗora abincin rana. Hidaya ta amsa tare da ajiye albasar da take yankawa, ta wanke hannunta a sink, ta fito daga kicin din zuwa falon inda Anti Ramla ke zaune kan kujera. Wayar ta mika mata tana faɗin, su baba ne za ku gaisa da su. Karɓa ta yi cikin murna tana murmushi ta kai kunnenta, ta yi sallama tana gaishe da baban. Ya amsa cikin jin daɗi, haka ma Umma wanda tuni ta bar kukan da take farin ciki ya maye gurbinsa. Har da ya Mustapha sai da suka gaisa, yayin da baba ya tubure shi lallai sai dai Hidaya ta dawo Katsina, shi ya tsorata da wannan al'amari. Da kyar Anti Ramla ta shawo kansa ya hakura, ko dan saboda karatun da ta fara. Haka dai ya hakura ba dan ran shi ba, ba da san ran shi ba, sai dan irin magiyar da Anti Ramla ta rika zabga masa. Sun jima suna hira har sai da credit din ciki ya kare, wayar ta katse sannan suka hakura. A tare su baba suka sauke ajiyar zuciya, sai yanzu hankalinsu ya kwanta. Tashi Mustapha ya dauki wayarsa da ta Ismail da ya taho da ita, ya ƙara yi musu sallama ya fita. Baba ya juya ya kalli inda Umma take, yaga ita ma kallon nashi take, kowa da abin da yake tunani a ransa. Numfashi ya sauke ya ce, anya Sa'adatu babu wani boyayyen abu a cikin wannan al'amarin? Abin nan fa akwai daure kai da tsantsar mamaki. Wallahi malam, abin da yake raina kenan tun lokacin da naji ba Hidaya bace yarinyar nan. Anya ba ɗan biyu bace ba ma kuwa? Dan wannan ba a iya kamanni kawai suke da Hidaya ba. Dan wallahi idan an kwana dubu ana ce min ba Hidaya bace, ba zan yarda ba. Kaga abu sai ka ce almara. Umma ta karasa maganar tana rike habarta, tana ƙara jinjina girman al'ajabin al'amarin. Shi ma baba kai ya shiga jinjinawa. 100% ya yarda da maganar Umma da tace ko ƴan biyu ne. Ba shakka wannan babban al'amari ne da yake buƙatar bincike sosai. Idan ya kasance haka ne kuwa zai fi kowa farin ciki, zai sa da Hidaya da asalin iyayenta, duk da ya san ba ƙaramin rudani da tashin hankali Hidaya za ta shiga ba. Lamarin zai girgiza ta. Baba sun dade suna kara tsara maganar da Umma kafin shi ma ya tashi yayi mata sallama ya fita. Dama ya fita wani abin ne ya dawo da shi. Matuka Aliyu yake kula da Siyama zuwa yanzu, har ta fara sabawa da zaman kadaitakar da wannan azzalumin ya gadar mata. Wani har hira suke zama su da Aliyu. Habib kuwa tun ranar da ya je ba ta da lafiya har aka yi mata allura bai ƙara zuwa ba. A koyaushe dai yana kiran Aliyu ya ji lafiyarta. Sau ɗaya ya taɓa cewa Aliyu ya ba ta su yi magana. Shi ma ba wata maganar arziki ba ce, cewa ya yi idan ta shirya barin gidan ta faɗa wa Aliyu, shi kuma zai zo ta faɗa masa waye shi da dalilin da yasa take masa basaja. Bai saurari cewar ta ba ma ya datsa kiran tashi. Ta sha kuka a ranar har sai da kanta ya ciwo. Aliyu yana rarrashin ta ba ma ta kula shi ba. Ta ci gaba da kukanta, zuciyar ta na mata zafi. Ta bangaren Mujahid kuwa sosai ya sa ido akan duk wani takun abokin nashi ba tare da shi Habib din ya sani ba. Ya yi busy sosai cikin kwanakin dan an fara ganin ɗaya kamfanin na sarkoki da fidda designer ɗinsu, hakan yasa sam baya samun lokacin kanshi ma. Police suna iya bakin kokarin su, matsalar da har yanzu waɗanda suka yi garkuwa da ita ba su kira waya an ji daga gare su ba, bare a ji kuɗin da za a yanka wanda za a fanshe ta, har a bi diddigin su. Abin dai sai addu'ar Allah ya bayyana ta kawai. Allah sarki, karar spoon kawai ke tashi a dining area din. Ummi da Naila su kadai ne masu cin abinci. Habib kam waya ce a hannunsa yana ta faman danne kansa a ƙasa, ga abincin a gabansa amma kwata-kwata ko ta kanshi bai bi ba. Hakan yasa Ummi ta gaji ta ce, ajiye wayar nan ka kama abinci ka ci. Dagowa ya kalli Ummin ya dan bata fuska da faɗin, I am fully for Ummi, ci ma kawai is okay. Haɗe rai Ummi ta yi ta ce, ban yarda ba Abbuna, me yasa kake son yin wasa da cikinka ne? Maza ka ci abinci kafin in yi maka ɗorai yanzun nan. Dariya ce ta tahowa Naila jin abin da Umma ta faɗa, ta yi sauran maida ta. Tana toshe bakinta ya ganta sarai, hakan ya sa ya haɗe rai sosai yana hararar ta ya ce, tashi ki bar wajen nan. Amaraire ce ta ɗago tana kallon sa kafin ta maida kallonta kan Ummi, ta ji ko za ta yi magana. Mutumin nan ya cika takura wallahi,
in dai yana waje ba damar mutum ya sake. Akan me? Bana son rigima fa Abbu. Ya tana cin abincinta zaka ce ta tashi. Sai waye? Kai waye ya takura maka? Ka kuma ajiye wayar nan kai abin da yake gabanka. Sai da ya dallawa Naila harara wanda duk take a tsorace kafin ya ajiye wayar a kusa da shi. Ya ja plate din gabansa ya fara ci. Kadan ya tsakura, ya tura plate din ko ruwa bai sha ba. Ya yagi tishu yana goge bakinsa lokaci daya yana mikewa tsaye tare da daukar wayarsa. Yana shirin barin wajen Ummi tace zauna. Hajiya Inna ta kawo min karar kadazu da na shiga gaishe ta. Zama ya ƙara yi yana kallon Ummin ya ji abin da za ta ce. Ya tsana fuska yayi ya ce, Ummi ki kyale tsohuwar nan ita in dai bata faɗi laifin mutum ba ta jin daɗi. Dan rankwashi Ummi ta sakar masa a kansa. Ya dafa wajen kuwa yana bata fuska ya ce, kai Ummi me tace nayi ne? Ni fara banda mu haɗu har na mamanta. Ai akan haka ne tace ka daina shiga gaishe ta gabaki daya. Why? Wallahi Ummi ayyuka ne suka sha min kai saboda ginin da nace miki za a fara. Amma insha Allah yau idan na dawo office zan shiga mu gaisa kafin ta kawo wani laifin tace nayi. Duka Ummi ta kai masa ya goce da sauri yana murmushi ya tashi yayi mata sallama ya fita daga falon. Ta bi shi da kallo tana murmushi. Baki Nela ta tura tace please Ummi ki samu wa ya Habib mata yayi aure ni wallahi yana takura min da yawa. Dariya Ummi ta yi tace nace ma zan samu masa. Shi zai nemo a barsa da kansa cike da shagwaba tace to ai Ummi shi fa baya kula mata bare ya samu matar aure. Allah ni na gaji da zaman shi a gidan nan kawai ki bada sadakar shi. Lallai Naila ki addu'ar kai ya ji wannan maganar. Abin nawa zan bayar sadaka. Ummi ta karasa maganar tana dariya. Ita ma Naila sai da ta faɗi hakan sai kuma ta yi saurin toshe bakinta. Tana rarraba ido cikin falon kamar wanda za ta gansa. Ummi ta yi mata dariya. Kamar yanda yayi alkawari washe gari yana dawowa daga office bai karasa gidansa ba. Yayi parking a kofar gidan Hajiya. Dan yanzu shi yake driving din da kanshi. Ya sallami direba. Sai jifa idan ya ji baya jin yin tukin yake neman sa. Su ma bodyguard din duk ya sallame su. Dama ba wani so yake ba. Mujahid ne ya kawo shawarar hakan lokacin da ya dawo zai fara aiki a matsayin shi na CEO. Da yake yarda munafikin sai ya je ya hada shi da Kawu Suleiman. Shi ma ya kira shi ya ce ya kamata hakan yanzu kuwa ya kori kowa. Sanye yake cikin American suit black and white wandan da rigar ne bakake sai walkiya suke yayin da shirt din ciki ta kasance farakal mai dogon hannu. Ya matse kugunsa da bakar belt ta kamfanin DG. Kafarsa bakin takalmi ne ko bashu na kamfanin Gucci kamar yanda hannunsa ma ke dauke da bakin agogon fata na Gucci. Yayi matukar yin kyau. Sai baza kamshi yake mai sanyi kamshi da sanya nutsuwa. Daga karban takun nan nashi mai cike da kuzari da koshin lafiya da ubangiji ya wadata shi da ita yake takawa har zuwa inda kofar da ake shiga falon Hajiya. Duk da irin gaishe shi din da mai gadi yake yi hannu kawai ya daga masa. Hannu yasa ya kama handle din kofar ya bude ya shiga. Bakinsa dauke da makalalliyar sallama wanda ya saba yin ta a saman labbansa ya shiga cikin falon. Idanu, baki, hanci da dukkanin gangar jikin shi ya sake yana kallon inda Hajiya Inna take zaune. Ga yarinyar da yasa aka kwamuso masa zaune kusa da ita tana ta mata surutu. Suna ta dariya. Su man tsaye yayi ya rantsa idanuwansa zuciyarsa na kai da kawowa. Ya damƙe hannayen shi ya kara bude idanuwansa da tunanin basu gwada masa daidai bane. Sai dai still tana nan yana ganin ta ita din ce dai ba wata ba. Karaso mana mai gidana. Yau an tuna da ni kenan. Duk da na san yanzu haka Afifa ce ta yi maka magana. San bai ji wani irin maganganun Hajiya, bai ji wani irin maganganu Hajiya ke yi ba. Hidaya kawai yake kallo wanda tun shigowarsa ta yi tsuru-tsuru ta sunkuyar da kanta kasa kamar munafuka. Tana wasa da yatsun hannunta waɗanda suka sha jallalle. Ya kama sosai har yayi marun kalo. Wani irin juyawa yayi da dukkanin karfinsa da wata iriyar sassarfa ya fice daga falon cikin wani irin taku kamar zaki. Hajiya da Hidaya suka bi shi da kallo baki bude. Wato masu saurare kun san ta kan mugunta ko? Kowa fata da burin shi ga yanda gashiwa zai yi idan ya je ya ga yarinyar gidan Hajiya daban wanda yasa aka kwamuso masa ita ma kun san gugan naku ai jarumi ne. Mazewa zai yi basar kamar bai ga komai ba. Allah mai iko, lafiyar Habibu kallon kuwa. Yaro sai ka ce mai jinnu? Hajiya ta yi maganar tana kallon Hidaya bayan fitar Habib. Ita dai Hidaya bata ce komai ba. Me za ta ce?
duka fa wannan ce haɗuwar su ta biyu bayan wanda suka haɗa akan layi. Baki Hajiya ta taɓe tana faɗin Allah ya kyauta. Da wani irin sauri yake tafiya lokaci ɗaya yana lalubo lambar wayar Aliyu ya sauke masa tijara da kwandon masifa. Wani ɗan iska ne ya ce yayi sakaci har ta samu damar fitowa. Akan me zai bari yarinyar nan ta gudu? Gashi har ta ƙara zuwa wajen Hajiya. Sai dai kuma samoyar Aliyu ta ki shiga. Hakan ya sa ransa ya ƙara ɓaci sosai. Tsaki kawai yake faman sakewa. Yana cije lips. Dama a wajen gate yayi parking ɗin motarsa. Bai shigo da ita ciki ba. Bai saurari mai gadi da ya taso don ya buɗe masa kofar ba. Ya buɗe da kansa ya fice tamkar zai tashi sama. Mai gadi ya bi shi da kallon mamaki. Har ya buɗe kofar motar zai shiga, sai kuma ya fasa yayi tsaye rike da marfin motar kansa a kasa. Yana wani tunani idan ya tafi ya bar yarinyar nan anan. Ai yayi rashin dabara ma. Dole ya san yadda ya fita da ita don ƙara tabbatarwa wancan ce ko kuma wata ce daban. Don haka ya juyo a sukwane ya koma cikin gidan. Bayan ya aro nutsuwa ya dora a saman fuskarsa. Har lokacin Hajiya da Hadiya suna zaune sai gashi ya kara shigowa bai yi magana ba. Ya nemi kujera wansa ta ya zauna. Yayi cross leg ɗinsa yana girgiza su. Hidaya kam kallon ikon Allah kawai take cikin ranta take faɗin. Daga gani wannan mutumin ba mutunci zai yi ba wallahi. Ji fa yadda ya zo ya zauna yana wani girgije-girgijen kafa. To yau kuma da wannan aka shigo? Cewar Hajiya tana kallon sa. Shi dai bai ce uffan ba sai gaishe da yayi ta amsa tana masa mitar kwana biyu. Yaya da ita kamar mai ciwon baki yace I'm very busy Hajiya. But I'm sorry. Yanzu ma wucewa zan yi. Akwai appointment issue da zan gabatar. Yayi maganar yana satar kallon Hidaya da kasan idanuwan shi. Ba wanda zai zaton ita din yake kallo saboda ya san takun shi. Ai fa agogo sarkin yin aiki. Ina zaka aiki ina ka dawo aiki. To Allah dai ya taimaka ya bada sa'a. Amma kana kokari kam. Allah ya ji kan mahaifinka. Da amin ya amsa ita ma Hidaya ta amsa. Tsaye mike ya dauko wallet ɗinsa a aljihun bayan wandan shi. Ya bude, ya shiro kuɗi masu yawa, ya ajiye wa Hajiya a gefenta. Ta shiga yi masa godiya tana masa albarka. Duk cikin jikokinta ta fi cin gajiyar Habib zuwa 10 idan zai yi. Sai ya mata kyauta, kuma ba karama ba, wanda sauran kayan bukatu na yau da kullum da yake aiko mata da su duk da cewa dai bata nemi komai ta rasa ba, haka yake kyauta a jininsa take. Yauwa Habibu, tafi da yarinyar nan ka kai min ita gida dan Allah. Dama shirin tafiya take yanzu. Chak ya tsaya daga shirin fita da yake jin abin da Hajiya ta faɗa. Daga Hajiyan har Hidaya sun yi zaton zai musawa abin da Hajiyan ta ce. Sai kuma suka ji ya ce okay I'm waiting. Yana faɗar haka ya sa kai ya fice daga falon. Yau dama nema yake ina zai musa. Ni Hajiya da kin kyale ni kawai na tafi wallahi. Hidaya tace tana tura baki. Tariya Hajiya ta yi tace a'a gashi dai zai tafi da ke din. Ba sauki ne ba na samar miki. Ba ma samun abin hawa a layin nan namu. Ai samun abin hawa ma a layin nan namu ai aiki ne. Tashi maza ki da jiki. Habibu dan gaggawa ne bai san jira. Haka nan ba da ranta ya so ba ta tashi ta sa hijabinta wanda ya tsaya mata iya gwiwarta mai hannu ash color wanda ya hau da atamfar jikinta kalar ash da fari. Ta rataye side bag ɗinta mai sarka. Ta yi wa Hajiya sallama cikin kuɗin da Habib ya aje mata. Ta zaro 5k ta bawa Hidaya. Farkokin karɓa ma ta yi sai da ta ga Hajiyan ta haɗe rai sosai. Za ta fara faɗa sannan ta amsa ta yi godiya ta zura su a jaka. Farkon shigowa falon inda takalminta yake ta karasa. Ta saka Hajiya har kofar falon ta raka ta sannan suka ƙara yin sallama ta tafi. Tana tunanin ya za su ƙare da wannan jikar Hajiya. Yayi ta wani cin ɗaci yana cika da batsewa. Yana ma mutane muzurai. Ita dai yayi mata wallahi ba kyale su za ta yi ba. Ta yi maganar a fili har da murguɗa baki. Habib bai san hidimar da take ba ma. Yana zaune cikin mota yana jiran ta sai sakin tsaki yake yana duba agogon hannunsa. Tunda ta fito daga gidan ya kura mata ido ta cikin glass din motarsa. Cije baki yake. Yana wasafa irin ɗiban albarka da rashin mutunci da zai shuka mata idan har ya kasance ita ce. Sam ya manta da idan ita ce dan dole ta razana idan ta gansa, amma wannan ko a jikinta. Sai alakanta hakan da duk cikin makircinta ne. A hankali ta karaso ta bude front seat ta shiga. Ko gama daidaita zamanta bata yi ba. Ya figi motar ya bar layin kauda kai kawai ta yi. Tana taɓa baki dama ta san da me Hajiya ta haɗa ta. A wani irin slow motar take tafiya. Ka san AC da daddadan kamshin turarensa da na fresh na din motar da suka haɗu suka cakuɗe suka bada wani lafiyayyen kamshi wanda ya sa dole Hidaya ta limshe idanuwanta.
tana sakin karamar ajiyar zuciya wanda ita kadai ta ji a barta. Duk azatanta zai tambaye ta ta faɗa masa address din inda zai kai ta, sai kuma ta ga ya dauki wata hanyar daban. Hakan yasa ta juya ta kalle sa, ta ga ko barin da take bai kalla ba. Ta ga dai tafiya yake hankali kwance, ya martake fuska. Wai malam, ina zaka kai ni ne? Ba fa nan bace hanyar gidan, tace hankali tashi tana kallon shi. Allah sarki, wannan kenan. Duka anan zan dakata, sai mun hada a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin El Habib kashi na 11. Katsina kofar ƙaura. Shagon dinki ne wanda ke cike da matasa. Wasu na kan keke suna dinki, wasu kuma 'yan tayin hira ne. Wani matashin saurayi wanda ke zaune kan kujera da keken dinki a gaban shi, amma ba dinkin yake ba. Waya ce a hannun shi yana danne-danne. Kai Musti, wannan ba kanwarka Hidaya bace? Naga an yi posting a Facebook ana cikiyarta. Ya karasa maganar yana nuno masa wayar hannun shi. Wanda aka kira da suna Musti ne ya dakata da dinkin da yake. Ya mika hannu ya karbi wayar abokin nashi. Yana kallon screen din. Baki ya bude tare da zaro ido yana ƙara bin hoton da kallo. Gabansa na faduwa lokaci ɗaya cikin rawar baki yace, ita ce wallahi, ita ce Ismail. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai saurari cewar kowa ba, ya tashi ya fice da sauri ba tare da ya bawa Ismail din wayarsa ba. Duk aka bi shi da kallo. Mashin ɗinsa roba ya hau ya bashi wuta kafin ya fige shi da uban gudu ya bar kofar shagon. Ya kai zai shiga sauran gidan kenan suka yi kicibis da baba, shi kuma zai fita. Ganin shi duk a rude yasa baba ya shiga tambayar sa lafiya kuwa. Me ya faru? Baba, mu koma ciki. Wani abu Ismail ke nuna min yanzu a waya. Baba bai musa ba. Ya juya suka koma cikin gidan tare, hankalinsa duk a tashi da tunanin abin da ya faru. Umma tana zaune kan tabarma da wake a tare tana gyara sa. Su ma kan tabarma suka nemi guri suka zauna. Lafiya dai malam, na ganku haka kamar ba cikin nutsuwar ku ba. Umma ta tambaya ganin yanayin su kamar akwai wani abu da yake faruwa. To ni ma dai zan fita, muka haɗu da shi zai shigo. Muna jin ka Mustapha. Me ya daga maka hankali haka? Zama Mustapha ya gyara yana faɗa. Yanzu Ismail ya nuna min wani hoto. Wai ta bata, ana cikiyar ta a Kano. Yayi maganar yana mika wa baba wayar. Shi kansa baba sai da ya zaro ido ganin Hidaya goro-goro. Wai ta bata. Kalmar inna lillahi